Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na labaran Kannywood da mawaka. Amma kafin nan muna roƙon alfarma ku da ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Za ku ji cewa fitaccen mawaƙin nan wato Ibrahim Diesel yana shan suka game da daure-dauren hotuna da yake tare da matar shi a ƙasar waje, wanda har ta kai ga mutane suna tofa albarkacin bakin su game da hakan ne. Wasu suna cewa ya daidai, wasu kuma suna cewa bai kyautu ba hakan ne. To dai Allah ya kyauta. Bari mu zazzabulo wasu comment da aka yi a gurin, da wanda ya dace ma da wanda bai dace ba.